Haka ne ɗan uwa, yanzu ka daga Ramadan ya zuwa matsayin shi na bako mun saba da shi matuƙa, yanzu ga shi yana mai ban kwana. To yanzu ko yaya muke ji a zuciyarmu, Allah shi ne masani, Allah sarki, Allah. Haka ne insha Allahu yanzu yana yi mana kwankwana sai dai mai fatan Allah ya maimaita mana, sannan kuma Allah ya sa ibadun namu karɓaɓɓi ne a wurin Allah. Mun gode wa Allah mai kowa mai komi Allah. Yanzu ya kake gani, ya kamata a ce mu samu wata waka mai ɗan zafi-zafi mu yi ma masoyin namu wato Ramadan, ko ka ce ni. Rabuwa da masoyi mai zafi. Ramadan zai koma a yanzu gashi na ban kwana. ‘Yan uwa, ‘yan uwa. Masha Allah, Allah ka ji kan iyayenmu ka gafarta musu Allah, idan tamu ta zo Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka sa mu kyakkyawan ƙarshe, ma'assalam.